Amma barkamu da wani lokaci, barkamu sake saduwa cikin wani tasha mai albarka, cikin wani shirin mai albarka. Suna na Sadiq Salihu, wanda ka sani da Sadiq Kawoje. Insha Allah yau na zo maka da wani filiya na waka mai bada mamaki. Sabon filiya ce yanda aka yi ta, sai ka ganta kawai. Ina roƙon ka dallan baka ma subscriber da ka taimaka danna masa subscribe ta fito da Allah kan danna wa. Okay, follow yana isa kana kuma zaka yi link group din mu na Telegram yana nan a description dukan su. Zan aje ma link application din a description. Da ga shi kamar haka. Kawai yanda application ne yake. Shi wani application din kaman tocin ne aka yi shi. Ga tocin cikin tocin kenan. Shi kaman tocin ne. Al misali kana son ka shiga waka, yanzu za mu shiga music a can sama, in ka duba za ga music a can sama sai ka danna tsakiyar wannan yana za ga wani bagi a nan tsakiyar sai ka danna shaka. Yanzu zai nema waƙoƙi ne da sauransu, zai sacin waƙoƙi, zai nema duka kaga ya nema waƙoƙi. To yanzu al misali kana son ka danna ƙasa, ya za ka yi shi kawai za ka ringa shafa shi a hankali, shi kawai shafa shi za ka yi kai ƙasa. To ya ga yanzu gashi ya zo wurin kan song, to sai ka danna tsakiyar bakin nan a ganga waƙoƙi da yawa nan sun fito da sauransu, karatuka da za a ci tunda sun fito da yawa, sai kai haka ka gani. Ci in kana son ka wuce abu kawai za ka ringa danna nan ƙasa, kawai za ka ringa danna da sauransu. To yanzu ala misali kana son kai file abu kawai sai ka danna tsakiya, shi kuma za ka yi danna shi haka. A ga ka shiga folder, to shi kenan to shi kake son ka danna sai ka ƙara danna tsakiya. Ka ga yana yi. Dalilin sai kana son ka tsayar sai ka danna na tsakiya, ka tsayar kenan. Kana son ka koma back, ka koma menu, sai ka danna wannan ga menu nan sama, sai ka danna shi haka, danna shi gashi aka dawo menu. Dan wadalla na bidiyo burge ka, Allah ka taimaka mana subscribe da kartabu, Allah ka danna all. Kuma za ka yi follow na Instagram, za ka yi link group mu a Telegram. Mun gode sosai, sai ma da video.